Baby gaskiya nan hula ba ta yi kyawu da kai ba barin wata. To jama'a kun dai ga yadda yar guda ɗaya ta canza ni lokaci guda. To jama'a assalamu alaikum, wayanda suka dade suna jiran wannan rana akan abubuwan da suke so su ga sun faru to nesa ta zo kusa. Kar ku manta za mu saka muku tun daga episode 1 zuwa abin da ya sawwaka. Za mu dinga saka muku wannan a cikin page din mu na Facebook, gashi nan kuna gani na dora hoton kan account din, sannan ga link din sanan gashi nan mai suna mai wushiriya AAA, kun gane. In dai ba wannan account din ba ku samu bidiyon nawa ba, official video dai anan zan dinga sakin sa. Zan dan dinga yin muku dan mata yasara ina watsa muku a TikTok saboda ku je kai tsaye ku je ku kalli abinda zamu dinga sa muku shi a can Facebook. Mai wush shine aka sa muku mai wushiriyar dora da can. Za ku zo ku ga abubuwan mamaki irin na mai wushiriya na yar guda ɗaya. Sai rake